Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na duniyar nishadi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wacece ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabi ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kare ne inda muka ji Ifat ta shiga class, malamin su na economic ya shigo. Ta fuske ya ce from where, ta ce daga gidan da Hausa. Ta faɗa duk kilas suka saka dariya. Haba wa ya ji haushi, ya gane zaginsa ta, ya fara zuba mata bulala, ta ji zafi tuni ta yi cikinsa suka fara kokawa. Duk kilas ya hau ihu ana buga tebur, sai da suka ci uban juna kawai ta saki jiki ta faɗi wai ita mai aljanu. So aljanun su Ifata an tashi, dama su zi sun gaya mata cewa ta yi iskancinta idan ta ƙare ta faɗi kawai ta ce aljanu ta taya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ina masu son koyon turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin diploma in mass communication. To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albashir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom. Kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 090 22 80 34 97 ko 080 bibiyar B8 1 8. Haka dai Oga Jacob ya sha duka a banza, gashi ta wanke shi da mari. To Ifatu hatsabibanci fa ya dawo. Aka je gun principal, ta ce ita san bata san ta yi ba. Sharra aka yi mata, haka aka rufe kes aka kashe. Wata rana suna zaune suna taɗin su, kowa ya tafi class sai su kadai, sai ga principal ta biyo ta hanyar yara suna class, amma su suna nan zaune kamin ta kaga so Ifatu tuni ta haye bishiya. Principal ta ga hawanta amma bata san waye ba. Ifatu kuwa ta yi sanda a hankali ta hau rufin class din, kamar mage ta je ƙarshen rufin ta diro ƙasa. Ko da ta je class ta tarar malami ya shiga yana note, ta lallaba ta shiga ba tare da ya ganta ba. Ta yi sauri ta ɗauko notebook ta fara rubutu. Tana fara rubutu sai ga principal tare da zi aka zo neman ta. Malamin mu ya ce lallai ko da ya shigo ina class, students din da suka ganni suka ce yanzu na shigo. Malamin ya ji haushi ya ce kuna nufin ba na gani ne ko kuma na yi ƙarya? Ya za a yi mutum ya shigo class ban gan shi ba? Duk suka yi tsit. Principal ta ja su zi aka ba su punishment mai tsanani. Dama an sha kawo ƙarar su, gaskiya sun jiji ba kaɗan ba, ga duka ga uban aiki da aka ba su. Duk sun kama wa Ifatu sun ƙi mata magana. Aka tashi suka kama hanyar su, ita ma ta yi banza da su. Gobe ma suka zo amma ana gaba, suka ƙi mata magana. Sun shirya mata sharrin da za ta ci duka amma bata sani ba. Ta zo ta musu magana, suka yi banza da ita har ta juya. Sai Zainab ta ce ke banza ce wallahi. Je shine kika gude kika bar mu? Mu fa duk wani hanyar gujewa mun koya miki, amma ke bai koya mana ko kaɗan ba. Dan Allah jiya ya aka yi kika lallabe kika gudu? Ta nuna mata hannunta da ya sha bulala. Ifatu ta yi dariya son ranta, sannan ta ba su haƙuri. Suka fara tambayar ta taya aka yi daga saman bishiya ta wuce class, har da baba sajan ake neman ta ya hau bishiya amma ba ke ba labari. Ta yi dariya sosai. Lallai ba ku san Ifatu yar mama ba. Nan ta ba su labarin yadda ta yi, suna ta mamaki. Lallai wannan yarinyar mai ya ce kuma hatsabibiya ce. Ga class malami bai ganta ba. Sun shirya mata sharri kenan, sun hada mata gadar zare. Suka ce sun je baya kuma an hana zuwa wajen da yake Ifatu ba ta taba zuwa gurin ba, kuma bata san an hana zuwa gurin ba. Suka tura ta suka ce suna zuwa. Har ta shiga sai kawai ta hango bishiyar mangwaro ya nuna. Haba ashe daɗi, suka tura ta tasha. Tuni ta haye bishiya ta fara tsinko mangwaro, tana saman bishiyar
principal kawai sai ta ji maganar su da wani malami, wallahi tana nan kullum nan take zuwa, mun gaya mata an hana zuwa ta ce ba ruwanta, yanzu ma mun gaya mata za mu faɗa muku, ta ce sai dai a kashe ta, ka ji mugayen ƙawaye. Ifat tana jin haka ta yi sanda daga saman bishiyar ta hau garu ta dire a toilet ta bar su a gurin, ta je da gudu ta kira principal ta ce tana bayi ta ji maganar mata da maza a bayan su. Principal ta je da sajan, ko da aka je aka gansu duk sun cire hijabai suna neman ta wai ko ta hau bishiya ne, ta gaya musu ta iya hawa bishiya kowace iri ce kuwa. Jikinsu ya fara rawa ganin principal tana zuwa, ta fara yi wa malamin da yake tare da su faɗa, me ya zo yi da 'ya'yan mutane a nan bayan an hana zuwa. A nan ta sa aka tafi da su office ɗinta, ta yi wata dariya ta musu gwalo a ranta ta ce wallahi sai dai ku wahala, duk kes ɗin da na shiga a duniya zan iya fitar da kaina, yanzu ya rage na. Ta kakkaɓe hannu ta ƙara gaba. An je da su office ana tuhumar su da aikata lalata don 'yan iska kaɗai suke zuwa gurin, kuma duk wanda aka kama gurin ka'ida ce korarsa za a yi. Da suka ga lallai korarsu za a yi suka fara kuka suka faɗa wa principal gaskiyar abin da ya faru. Principal abin ya bata dariya ta ce a kira Ifatu, aka kira ta aka ce ta faɗi gaskiya ko ta haɗa su gaba ɗaya ta kora. Ta fuske ta ce gaskiya kenan yadda suke kuka sai suka bata tausayi. Sai kuma ta tuna da ita aka kama korarta za a yi, imani dai ya shige ta faɗi gaskiya. Abin ya ba wa kowa dariya, wato ko junansu ba su bari ba, sharri suke mata, ta fi su zama 'yar duniya ta rama. Nan dai aka shirya su aka musu faɗa aka ce su je class. Tun a hanya Ifatu take musu dariya tana maimaita abin da ya faru. Tun suna daurewa har suka fara dariya. Lallai Ifatu ta ci jinjina, duk abin da take yi Allah yana taimakonta. Akwai lokacin da Ifatu ta yi zazzabi aka bata maganin mura da maganin bacci, to maganin yana jakarta ne, sai kawai ranar ta yi latin shiga class, to malamin akwai shegen jiji da kai, kawai ta karbi permission ta ce za ta je bayi, da ƙyar ya barta ta fita ta je ta siyo drinks ta buɗe ta saka maganin bacci har guda 6 a ciki, ta girgiza ta kulle ta baiwa wata students ta ce ta kai wa malamin su, ta ce in ji anti Pinky. Aka kawo masa yana mamakin Pinky ce za ta kawo mai drinks, ya ce bari ya yi sauri ya shanye kar a zo a ce ba nashi bane. Ya zage banza ko minti biyu ba a yi ba ya bige da bacci. Ifatu suka yi iskanci a class sana bacci, sannan ta ɗauke shi hoto a wayarta ta bayar, kowa ya ƙare aka tayar da shi bacci. Ya fara na 'yan giya, ta mai bidiyo yana sumbatu yana faɗi ya aka yi ne baby, wallahi sai na kashe shi. Ranar ya kasa ko buɗe idansa. Goben ranar aka saka binciken amma ba wanda ya gano Ifatu ce. Kai Ifatu manyan duniya, kuma haka ta yi tura bidiyon da hotunan nasa, gashi malamin ɗan gayu da jiji da kai. Tuni ta zubar mai da class a gurin 'yan matansa da sauran students. Yanzu sunansa ya koma ya aka yi ne. Lokacin da aka tayar da shi bacci sai ya fara faɗar ya aka yi ne baby yana layi. Wasa Ifatu an kai SS2 su ziyu ana final year sun yi hatsabibanci ba na wasa ba, har an daina kula su, kuma Ifatu ce leader din su. An saka ranar auren yaya Farhan da yaya Suhailat 25 daidai da ranar birthday din Hauwa Jawo. Tunda aka saka ranar auren Ifatu sukuni ya ƙara kubce mata, sai dai ta fuske ta harkarta amma tana azabtuwa matuƙa. Ta faɗa wa su Zib suka bata shawara ta ci gaba da haƙuri kawai, lokaci sai matsowa yake yi. Ita dai mama ta kasa gane sirrin zuciyar Ifatu. Farko ta gano cewa tana son Farhan ne, musamman lokacin da ta suma, nan zatonta ya zama gaskiya. Sai kuma yanzu komai ya tsaya mata, yanda Ifatu ta canza gaba ɗaya. Duk wani abu da take yi wa Suhailat ba ta yin sa yanzu, hakan yana ba su mamaki. Sai kawai suka ce ta girma ne. An fara shirye-shiryen biki, su Ifatu da Farhana su ne kirjin biki. Dama Farhana ta haɗa auren ne shi Farhan irin ya nuna yana son Suhailat irin soyayyar nan ta yaudara. Sai kawai Farhana ta je ta faɗa wa su Umma, kuma Suhailat ce ke son Farhan sosai, shi ba wani son ta yake ba, amma ganin iyayensa sun shige gaba yasa ya sallama. Ko banza Suhailat kyakkyawa ce kuma tana daga cikin matan da yake so, dalilin da yasa ya amince da ita kenan, amma bai taɓa santa daidai da rana ɗaya ba. Hasali ma mafi yawan wayar da suke ita take kiran shi, kuma ita Suhailat ta san ba wani son ta yake yi ba, hakan take son kayanta. Allah sarki Suhailat tana bala'in burge ni, ba ruwanta. Abinda na fahimta Farhan ya sace zuciyar Suhailat da Ifatu ne, amma Ifatu ta bar wa Allah, ta san ba yanda za a yi aure bayan ma ya raina ta ga ta kanwar matar shi. Haka dai aka yi komai cikin jin daɗi, auren ya
ta ƙayatar, an yi komai cikin jin daɗi da arzikin naira ta ci uban, an kai amarya ɗakin mijinta. Daren da Iffatu ba a yi bacci ba, gaskiya ta jinjina wa Iffatu matuƙa, ta yi jarumta ba kaɗan ba. Ni kai na jabu, idan ni ce wallahi sai na yi ciwo. Ashe ba ni da labarin hadda Iffatu an yi zazzabin daurewa kawai take yi. Ta bani tausayi matuƙa, kowa sai ya ce gajiya ce da kuma kewar yar uwarta. Har mama, dan yanzu mama ta gane ba komai, zatanta ba gaskiya bane ba. Suhailat ana can ana barzar amarci, Iffatu kuwa ana nan ana fama da azaba gwanin ban tausayi. Ko wata biyu ba a yi ba Farhan ya fara canzawa, ya gama da ita kenan, ya koma neman matan shi. Duk kokarin da Suhailat take yi na kyautata mishi ta kowace hanya, duk abin da ta san zai ji daɗi tana masa shi iya karfinta, kuma ƙarya ne ya ce ba ta kula da shi. Kuma burinta kullum ta faranta masa, amma a banza take yin su. Farham kan ba hali, dama mai hali baya barin halinsa. Abin dai ba daɗin ji. Tari ta kan faɗa wa Iffatu amma ta ce kada ta faɗa wa Umma. Ranar Suhailat ta kama Farhan yana waya da wata akan za su haɗu wani guri. Ranta ya ɓaci, ta yi mai magana kuma ta ce sai ya faɗa mata ina zai ji sannan ta bar shi ya fita. Habawa, kamar jira yake ya wani taso mata kamar ya cinye ta. Har da su gori wai albarkacin kanwarsa take ci, ita ta sa ya aure, ba ita ce zaɓin sa ba. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Maganganun Farhan sun ƙona wa Suhailat rai matuƙa. Ta shiga ɗaki tana kuka, Allah sarki Suhailat. Kamar daga sama sai ga Iffatu 'yan mata, dama Iffatu ba ta cika zuwa gidan ba. Idan dai kaga ta zo gidan to aiko ta aka. Yanzu kuma wani tsimi aka kawo mata daga Sokoto, shine aka ce ta kawo mata, aka aiko Iffatu. Tun tsakar gida take kiran yaya Suhailat, yaya Suhailat, har ta shigo falo ba ta nan. Ta shiga ɗaki ta ganta tana ta kuka, hankalinta ya tashi, ta yi ta tambaya amma ta ki faɗa mata. Da ƙyar ta faɗa mata, ashe yana bakin ƙofa yana jinta tana ƙare faɗa. Ya shigo a fusace, kin gaya wa uwata sai ta kashe ni ko ta hana ni yin abin da nake so. Dama wawiya ba za ki iya rufe sirrin mijinki ba. Yayi tsaki ya koma falo. To fa masu sayan faɗa da kuɗin su bare an samu dalili. Ta miƙe tsaye ta tsallake Suhailat ta fito falo. Ta zo gabansa ta riƙe ƙugu, amma wallahi yaya Farhan ka bani mamaki. Ashe har yanzu kana nan da wannan halin naka? Ko da yake ba abun mamaki bane ba. Hali zanen dutse. Ta nuna shi da hannu, abun kunya, namiji kamili a fuska amma zuciya ta shedantir da hali irin naka. Ko da yake ba komai bane, wayewa ce, amma Allah wadaran wayewa irin taka wacce ake yin ta da neman mata. Ni kamin ta kare Farhan ya miƙe ya sharara mata mari. Yana sauke hannu, ita ma ta wanke shi da nata mari. Kamar daga sama sai ga Suhailat ta ga an mari mijinta. Tuni ta wanke Iffatu da mari. To fa Iffatu an sha mari, ta daga kai ta kalli yaya, daga yanda ta yi wani irin haushi ya ƙara kama ta. Dama ita Iffatu duk bala'in da ake yi Farhan da biyu ne, ga kishin abin da ya aikata ga bakin cikin rashin samunsa. Yayarta ta fara mata masifa, bata ce wa yayar komai ba, ta ci gaba da yi mai masifa da fitsarar. Yayar tana ta cewa ta bari ta rufa mata baki, amma ina sai da ta kai aya. Ta zazzage masa kwandon rashin mutunci. Suhailat abin ya ƙara ɓata mata rai, ya sa ta bakin ciki kamar ta haɗiye rai ta mutu. Ta ƙara mai tsaki, ta murguɗa baki, ta juya gun yayar. Ke kuma ki zauna, yana kunsa mi bakin ciki, kina shiga ɗaki kina kuka kamar wata doluwa. Ta kama hanyar fita. Suhailat ta bi ta tana son ta ce kada ta faɗa wa mama. Farhan ya daka mata tsawa akan ta dawo. Ta rasa yadda za ta yi, ta zo gabansa ta tsuguna tana ba shi haƙuri. Abin mamaki ya ce ba komai, ya wuce laifinsa ne, shi ma dama bai ji daɗin abin da ya faɗa mata ba. Nan dai suka shirya mata da miji sai Allah. Farhan ya san bala'in Iffatu ya fi nasa nesa ba kusa ba. Shi ya san Wacece ita, bai san me yasa yake shakkarta ba. Ta isa gida a fusace, amma kuma sai ta tsinci kanta da kasa faɗar abin da ya faru. Ta rufa ma yayarta asiri. Ta soyayya bala'i ce, nan ma ƙarya ta zuba wa mama. Ta ce wasu samari ne suka bata haushi. Mama ta ce zan so na ga mijin kullum cikin korar samari, wai ke yarinya. Ta yi murmushi ta wuce ɗaki, tana shiga ta
kulle kofa ta fara kuka ta nadamar dukan Farhan ko ba komai ya girme ta kuma gashi mijin yayar haka kuma masoyinta ta tsine wa kanta amma ita kanta bata san lokacin da ta aikata haka. Farhan kuwa duk ya damu yayi nadamar abin da ya aikata. Ƙarshe yasa Suhaila ta kira Ifatu tana bata hakuri, ita ma ta bata hakuri tana ce mata ga yayar Farhan zai yi magana da ita ta kashe wayarta. Farhan ya ce a kyale ta amma ya damu matuƙa. To masu sauraro laifin daɗi ƙare ba, duka a nan muka kawo ƙarshen shirin maɗa a cikin shiri na gaba.